zuciyata ba za ni harke ba komai wuya. Idan na duba farin ciki na sunan da ne. Zuga a da jini da masu yaudara su cucin mutum irin su ne suke bidar mata a haɗa 'yar gida a cucin maraya wasu cikin su na iya sata a ba su dukiyar talakawa su ta karkare su rinta masata. To wallahi tallahi kai yau. Ya yau kai dan mai gari. Ya zo ka mai gari. Sana fa yana daure yaje kwance. Ya kan mai rage masa. Wallahi tallahi kana ji mata ta ce ta haihu. To kuma baba Mana fara bai dan banza ne. na je Lagos mai gari na je Akwa Ibom na je Illa Ife na je Ibadan wallahi tallahi arziki ya gagara Mai gari. ina da su mana amma iyayen su ma Dan mana iyayen fara bai bai baka da ne ba. a gaba kuma ya ina da iyaye mana To me yasa ga musu kai farma ba. ni fa tsakanin da Allah kana ji mai gari ba zan iya noma ba har ga Allah Da biyayya. ina da biyayya mana Kamar ina Allah ka baki ne na faɗa ma gaban nan ga shi wannan mai sun yi idan mana farko ban ka Allah rufa ma asiri. Ayi mini aure baba